Assalamu alaikum. Ɗan uwa ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sa haka amin. Wannan ci gaba da karatunmu ne wanda muke yi a ɓangaren desk trading. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da idan wannan shine zuwanku na farko, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, liking da sharing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. So ga wanda ba sa cikin group namu akwai link a ƙasan description na wannan bidiyon. Kamar yadda muka sani, karatunmu da ya gabata, mun tsaya a ɓangaren abin da ya shafi transaction. So yau za mu tashi daga nan insha Allah. So bari mu duba wani token wanda za mu ba da misali da shi. So bari mu danna kan wannan crash out ɗin nan. So ga shi nan. So za mu zo mu danna nan wurin transaction. Ga shi nan. Za mu danna shi. So bari ya buɗe. Yauwa so ga shi ya buɗe kamar yadda muke gani. So nan akwai abubuwa a nan saman kamar yadda muke gani. Akwai transaction, akwai top traders, akwai calls, akwai kuma holders. So a karatunmu da ya gabata mun tsaya a nan ne. Yau za mu tashi a top traders. Su wannan menene ma'anar wannan top traders ɗin? So bari mu danna kan shi kafin mu yi bayani. So kamar yadda muke gani, ga mu akan top traders. Su waye top traders ɗin nan? Wato traders ne waɗanda sun fi kowa samun kuɗi akan wannan token ɗin. Wato wanda suka fi kowa samun kuɗi a kan wannan token ɗin. Su ne ake kira da top traders. Wato waɗanda suka fi kowa samun riba kenan a kan shi wannan token ɗin. Ga mutum na farko nan, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, duka za ka duba har ƙasa in ga su. So waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa samun riba a kan wannan token ɗin. To a nan cikin top traders ɗin nan, akwai abin da ya kamata mu sani shi ne, akwai waɗanda ba wai traders ba ne. Akwai insider a ciki, sannan za ka iya samun dep wanda shi ma yana cikin waɗannan. Dep shi ne wanda ya ƙirƙiri token ɗin. To akwai insiders a ciki, akwai kuma smart traders. To akwai hanyar da za ka iya bi ka tantance su a nan wurin. Akwai hanyar da za ka iya gane insider trader da kuma smart trader. Wanda shi insider trader shi ne wanda yake da insider information. Yana da inside information. A ko da yaushe za ka ga insider yana tare da dep. Ko da yaushe za ka ga insider yana tare da dep na project. Saboda suna samun labari akan token da irin shirin da ake mashi. To suna mallakan token ɗin. Tun token ɗin market cap ɗin shi bai wuce irin dala 2000. Wani ma tun ba a ƙirƙiri token ɗin ba ma suna da information. Saboda dep ɗin yana sanar da su. To za su mallaki wani adadi mai yawa kafin market cap ɗin token ɗin ya kai wani mataki. To idan ya kai wani mataki kuma sai su ɗan ƙara mai kuɗi ɗan kaɗan. Amma idan suka tashi saidawa sai ka ga sun saida na kuɗi mai yawa. A zahiri in ka shigo nan za ka ga kuɗi kaɗan suka sa, amma kuma sun fita da kuɗi mai yawa. To hakan na nuna maka cewa ba wai iya na wannan adadin kuɗin kawai suka siya ba. Kafin su sai na wannan adadin kuɗin kaɗan, already suna da coins ɗin tun da farko. Wanda zan nuna mana misalin wannan insha Allah. So amma kafin nan akwai abin da ya kamata mu fahimta shi ne, nan wurin inda aka sa ran shi ne matsayinsu. Tun daga kan na ɗaya har zuwa na ƙarshe. Kun ga wannan wallet ɗin ita ce wallet ta farko wanda ta fi kowa samun kuɗi a kan wannan token ɗin. Kun ga shi nan shi ne number 1, ga number 2, ga number 3, ga number 4. To wannan rank ɗin yana nuna maka matsayinsu ne tun daga kan na ɗaya har zuwa na ƙarshe wanda ya fi kowa samun kuɗi a kan wannan token ɗin. Sannan sai maker. Shi wannan wallet ɗinsu ne. Wallet ɗinsu da suka gudanar da wannan trading ɗin a cikinta. To wannan shi ne wallet ɗinsu.
kamar yadda muke gani. Nan kuma inda aka sa bot ɗin nan shine adadin kuɗin da suka sayi wannan token ɗin. Kun ga wannan ya sa dala 21, wannan ya sa dala 6,567. Kun ga wannan da ya sa dala 21 ya samu coins ɗin guda 685,400. Wannan da ya sa shi kuma 6,567 ya samu coins ɗin guda miliyan 44.8. So ga shi nan wannan ya sa dala 128, wanda ya samu coins ɗin guda miliyan 5,500. Wannan ya sa dala 29. To duka ga shi nan dai za ku yi ta gani. So nan inda aka sa bot hakan yana nuna maka kuɗin da suka sa ne suka sayi wannan token ɗin. Sai ka zo nan, shi kuma nan Sol, kuɗin da suka sai da wannan token ɗin. Bayan sun sai da token ɗin ga kuɗin da suka samu nan, da riban da uwar kuɗin duka nan shi ne zai baka riban da uwar kuɗin nan token ɗin da suka saida ne. Sannan nan shi ne ake ce ma PNL. PNL shi ne Profit and Loss, wato riban da waɗannan traders ɗin suka samu, zalla riba kenan, ba tare da uwar kuɗin da aka sa aka sayi token ɗin ba. Yauwa nan zalla riba yake nuna ma. Nan wurin idan ma trader faɗuwa ya yi a kasuwa, in ka zo nan za ka ga ya yi ja, zai nuna maka adadin kuɗin da ya yi asara. Shi ne ma'anan wannan PNL ɗin, Profit and Loss. Ga shi nan kamar yadda muke gani. Sannan nan shi kuma nan unrealized ne. Menene ma'anan unrealized ɗin nan? Idan akwai wani trader wanda bai sai da gaba ɗaya abin da ke hannun shi ba, to a nan za ka ga adadin kuɗin da ya rage a wallet ɗin shi. Ma'ana nan za ka ga adadin kuɗin da coins ɗin yake bugawa a halin yanzu wanda ya rage bai saida ba. Misali za ka ga wani trader ya sai coins guda miliyan 2, sai ya saida miliyan 1.5, 500,000 zai rage. To ya zamana wannan 500,000 ɗin misali a ce yana buga dala 100 ne, to a nan inda aka sa unrealized ɗin nan, a nan za ka ga dala 100. Nan kuma inda aka sa balance, adadin coins ɗin da ya rage, a nan wurin za ka gani. Yanzu kun ga waɗannan duka sun saida. Kun ga wannan mai miliyan 54 nan shi ma ya saida shi gaba ɗaya 0. Duka ga su nan za ku ga sun sa unknown. Wannan ma ga shi nan mai miliyan 14,200 shi ma duka ya saida. To idan akwai wani trader, yauwa yanzu kamar wannan, kun ga yanzu wannan, kun ga wurin unrealized ɗin, to yanzu wannan kun ga balance ɗin shi da ya rage. Akwai ya mallaki wannan coins ɗin guda miliyan 14,300, amma yana da ragowar guda 400,000 da bai saida ba. Guda 400,000 bai saida ba. Ya saida coins kusan miliyan 13,900 ya saida. To akwai ragowar 400,000 da bai saida ba, wanda darajarsa a yanzu tana buga dala 229. To nan wurin unrealized zai nuna maka darajan abin da ya rage ma wannan trader ɗin bai saida ba. Nan kuma balance zai nuna maka ragowar tokens ɗin. Sannan nan wurin shi kuma shi ne transaction. In kana so ka ga yanda transaction ya gudana a wallet ɗin waɗannan traders ɗin, to shi ne za ka zo ka danna nan wurin ga shi nan. Nan kuma explorer ne. Idan kana so ka hau kan blockchain ka yi bincike a kan wallet na waɗannan traders ɗin, to za ka danna zai kai ka kan Sol Scanner, zai kai ka kan blockchain na Solana, sai ka je ka yi bincike a kai. Wanda duk za mu zo binciken dai a waɗannan ɓangarorin duk za mu zo mu yi karatu dalla-dalla insha Allah a wannan ɓangaren yanda kowa zai fahimta. Amma dai yanzu dai musamman a nan waɗannan abubuwan ne kamar yadda dai muke bayani a baya. So yanzu akwai wani abu guda ɗaya da zan nuna mana, saboda akwai abubuwa muhimmai wanda ya kamata mu sani a gaba. Shi ne abin da za mu lura da shi a nan, kamar yadda na gaya muku, yanda za ka gane insider a nan wurin shi ne, za ku ga ya sai coins ɗin da ƙaramin kuɗi, amma kuma ya fita da babban kuɗi. Kamar yanzu misali wannan na farkon nan, ku duba ku gani,
dala 21 ya sa ya sai wannan token ɗin, amma da ya tashi fita sai ya fita da dala 14,600. Kaga wannan ai ba ƙaramin riba ba ne. Sannan in kuka duba iya zalla riban da ya samu 14,500 ya samu. To nan zalla riban ne, nan kuma da kuɗin da ya sa ne da kuma kuɗin da ya saida. To amma me, wannan ba wai iya wannan coins ɗin na dala 21 nan ne ya ba shi wannan riban ba fa. Wannan insider ne. Ta ina za ka gane insider? Shi ne ya sa dala 21 ya sai wannan coins ɗin guda 685,400, wanda ya siye su so 7 ya siya, ga shi nan 7 transaction ya yi a kai wurin siyan wannan token ɗin na dala 21, wanda ya samu coins ɗin guda 685,400. To da ya tashi saidawa sai ya saida coins ɗin guda miliyan 34,100,000. Kun ga idan misali iya zalla wannan token ɗin ne da ya siya na dala 21 ya ba shi wannan kuɗin, to za ka ga adadin abin da ya saida gaba ɗaya za ka ga 685,000. Saboda token ɗin da ya siya na dala 21, coins ɗin da ya samu da wannan kuɗin coins ne guda 685,000, amma da ya tashi saidawa sai ya saida coins guda miliyan 34,100. To kun ga cewa kafin ya sai wannan na dala 21 already yana da wannan token ɗin a jibge, yana da wannan token ɗin, wanda hakan yake nuna cewa ya samo shi ne tun kafin ya siye shi. Ma'ana yana da wani adadi mai yawa wanda ya same shi, misali tun token ɗin ma bai yi graduating ba. Tun misali market cap ɗin token ɗin bai wuce irin ƙila dala 2,000 ko dala 3,000 ba. To da bayan token ɗin ya yi graduating sai ya zo ya ƙara na dala 20, amma da ya tashi saidawa sai ya zo ya saida na dala 14,600. To kaga abin da yake nuna maka cewa wannan insider ne, yana da information na shi wannan token ɗin. Ko kuma idan ba insider ba ne, to ba a nan ya sai token ɗin ba, ya siya token ɗin tun yana Pond.Fun can inda aka ƙirƙire shi, ko kuma ya zamana wannan ne sniper ne, wanda shi ma za mu zo magana akan sniper. So za ta iya yiwuwa haka ne. A nan dai abin da ya kamata ka gane shi ne, kar ka ga wai trader ya sai token da kuɗi ƙalilan ya fita da kuɗi mai yawa, ka ringa tunanin wai wannan kuɗi kaɗan ɗin nan shi ya ba shi riba. A'a, abin da sai ka duba wannan kuɗi kaɗan ɗin da ya sa coins guda nawa ya samu, sannan da ya tashi saida coins ɗin coins guda nawa ya saida. To a nan ne za ka gane shin riban da ya samu da wancan kuɗi ƙalilan ne da ya sa ko kuwa. Kun ga dai wannan na dala 21 ya samu, ga kuma adadin coins ɗin da ya samu, amma da ya tashi sai fita sai ya saida coins guda miliyan 34, wanda hakan yake nuna yana da miliyoyin tokens a hannun shi tun kafin ya zo ya sai wannan. Kawai dai wannan da ya siya ya ƙara ne akan abin da yake da shi, da ya tashi saidawa kuma sai ya saida gaba ɗaya. To wannan shi ne. Sannan kun ga wannan shi ma za ka iya cewa insider ne, saboda wannan na biyu kun ga shi kwata-kwata ma bai ma sai coins ɗin ba, amma da ya tashi fita sai ya saida na dala 10,500. To wannan zai iya yiwuwa dab ne ko kuma insider. Akwai hanyar da za mu iya ganewa, so amma yanzu ba wannan ba ne a gabanmu, duk za mu zo irin wannan karatun insha Allah. So wannan za ta iya yiwuwa insider ne, ko kuma kwata-kwata shi ba a nan ya sai token ɗin ba. Yawwa, ma'ana ya mallaki token ɗin tun token ɗin yana da ƙaramin market cap, wato tun token ɗin bai yi graduating ba. Kun gani ya saida coins guda miliyan 27, ya fita da dala 10,500. To wannan kun ga shi da screener ma ta nuna mana cewa ba siyan coins ɗin yayi ba. Yawwa, za ta iya yiwuwa dab ne ko kuma wallet ce ta dab. So wannan duk komai zai iya faruwa. Sannan yanzu misali kun ga ainihin trader nan wanda ya ci riba, wannan shine ainihin trader. Yanzu ku duba wani abu, ya sai wannan coins ɗin na dala 6,567,
ya samu coins ɗin guda miliyan 54,800,000, kuma ya siye shi mataki-mataki ne har sau 16. Ma'ana ba lokaci guda ya sa ya sai wannan token ɗin ba. Zai iya sa ya sai na dala 500, anjima ya ƙara na dala 500, haka dai har ya sai wannan adadin. To kun ga shi nan ya sa dala 6,500, ya samu coins guda miliyan 54,800. Da ya tashi saidawa sai ya saida coins guda miliyan 54,800, wato adadin abin da ya siya na dala 6,000 da wani abu, adadin ne dai ya saida. To kun ga wannan shi ake kira da trader, real trader, wanda shi ba insider bane, ba debt bane. Adadin amount da ya siya na wannan token ɗin, adadin shi ya saida. To wannan shi ne ake kira da trader, wanda ya sa kuɗi ya sai token, ya yi trading, ya samu riba, ya fita. Kun ga da ya tashi saidawa ya fita da dala 15,500, alhali ya sai na dala 6,000 da wani abu. Yanzu to in muka duba profit da ya samu, ku duba zalla riba kawai da ya samu dala 8,984 shine zalla riba da ya samu. So wannan kenan. Za mu tsallake nan, in muka zo karatunmu na VIP za mu yi bayani da yadda ma ake tracking wallet na irin waɗannan traders ɗin. Trader ɗin da za ka ga yana da winning rate sosai, so za ka iya tracking na wallet ɗin shi, ka ringa bibiyan shi domin ka ringa samun signal a wurin shi. So duk za mu zo wannan insha Allah. So yanzu za mu bar nan, za mu je gaba, za mu zo ɓangaren calls. Wannan calls, yanzu mun gama da top traders, ga calls. Su wane ne calls? Kun ga su nan, wannan su ne ake kira da calls. To idan ka zo kana bincike a cikin project sai ka ga calls, to wannan project ɗin yana nuna maka cewa project ne mai kyau, kuma project ɗin zai iya zuwa wani mataki. Saboda calls suna da matuƙar amfani a cikin project, kuma kasancewan akwai calls a project za ta iya sa wannan project ɗin ya yi wata ɗagawa wanda zai ba da manyan kuɗaɗe. Amma ba wai kawai don ka zo misali ka ga call, an ce maka call yana da matuƙar muhimmanci a project, kawai da ka ga call a ciki kawai za ka je ka sa kuɗi ba ne. A'a, akwai binciken da su ma ake yi a kai. Akwai binciken da sai ka yi ma token ko da call a ciki kafin ka shiga kai trading ɗin shi. Ba wai kawai don ka zo ka duba project ka ga yana da call kawai za ka je kawai ka sa kuɗi ba ne. Akwai binciken da sai ka je ka yi, sannan kuma sai ka nemi entry akan wannan token ɗin za ka iya shigan shi. To na farko akwai project. So na farko ma su wane ne calls? Calls ana kiransu key opinion leaders. Key opinion leaders ma'anin key opinion leaders ɗinnan su ne influencers. Irin influencers da suke a Twitter ko Telegram ko irin su Facebook, wanda suke da mutane mabiya da yawa, wanda za ka ga wani yana da mutum 100,000, wani 200,000, wani za ka ga ma yana da mabiya a Twitter miliyan 1. Waɗanda idan suka je suka kai ma communitinsu abu, communitinsu za su hau, in trading ne za su hau, in mining ne za su yi register da link ɗinsu da sauransu. Idan ma wani project ake so a tallata, to shi wannan dev ɗin yana neman call ya ba su tallan wannan project ɗin. Wannan influencers ɗin, wanda dai mun san su waye influencers. To a duk lokacin da ka ga call, ka ga a ɓangaren da an ce maka call, to ana nufin key opinion leaders ne. Ko kuma in ce in dai ka ga call a crypto, to influencers ake nufi, waɗanda suke da mabiya. To su menene amfaninsu, ko kuma menene aikinsu? To amfanin call su ne suna yin calling na project. Suna calling na project, ma'ana suna tallata project. Akwai dev da dama waɗanda suna da permanent call ɗinsu, wato suna da influencers waɗanda suke tallata musu project. Idan suka ƙirƙiri project, za su sanar da waɗannan influencers ɗin cewa na ƙirƙiri token kaza mai iri kaza, mai manufa kaza da kaza kaza, ina so ka tallata min. To shi wannan call ɗin zai ɗora ma wannan dev ɗin charges da zai biya shi wurin tallata wannan project ɗin.
ko kuma wata yarjejeniya misali a bashi wani kaso na token ɗin a madadin wannan tallan da zai yi. Idan ya yarda a haka to shi kuma zai ɗauki contact address na wannan token ɗin ya je ya kai shi wa community da suke ƙarƙashin shi akan cewa ga wani token su je su yi trading ɗin shi, ko ga wani token su je su yi bincike a kai su yi trading ɗin shi, token ne mai kyau kaza kaza. To akwai call ɗin da za ka ga akwai hanyar da ake gane call yana tare da dep ko kuma bai tare da dep. Na farko za ka ga shi wannan call ɗin ba siyan token ɗin yayi ba. Yanzu kamar misali wannan na farkon, kun ga wannan a cikin call ɗin shine na farko. To wannan a dukkan alamu yana tare da developer ne na wannan project ɗin. Saboda idan muka duba wurin bot shi bai sayi wannan token ɗin ba, amma kuma gashi ya sai da wannan token ɗin na dala 10,500. Kun gani? Na dala 10,500. Sannan PNL ɗin shi ma dala 10,500. To shi wannan ba siya yayi ba. Wannan a dukkan alamu wannan influencer ɗin yana tare da dep na wannan project ɗin. Zai iya tallata mashi project ɗin, shi kuma wannan dep ɗin ya ɗibi wani kaso na wannan token ɗin ya bashi. Ba zai bashi kuɗi ba, amma zai bashi wani adadi na wannan token ɗin. Shi kuma zai riƙe ana trading ɗin in token ɗin ya kai wani mataki da yake ganin cewa ya samu kuɗi yanzu, so zai iya sai da shi kamar yadda wannan na farkon yayi. Sannan akwai calls waɗanda su kuma call ne ana ba su talla sannan kuma suna yin trading. Wato suna sa kuɗi su sai token. Yanzu kamar wannan, kun ga wannan za ta iya yiwuwa shi ma yana tare da dep. Saboda idan ku duba coins ya siya na dala 29 ya samu guda 897. Sannan ya zo nan sai ya sai da coins guda 13,400,000. Kaga dasimin cewa tun kafin ya sai wannan na dala 29 yana da wasu millions na waɗannan coins ɗin a tattare da shi. Wannan dai kawai ya ƙara ne. To wannan shi ma za ta iya yiwuwa yana daga cikin influencer wanda shi dev na wannan project ɗin ya ba tallan wannan coins ɗin. Sannan ga wannan shi ma. Wannan shi ma za ta iya yiwuwa yana tare da wannan dev ɗin. Saboda ku duba ya sai na dala 219 ne inda ya samu coins guda 1,100,700. Amma da ya tashi saidawa sai ya saida na 700,000 coins guda 700,100. Wanda hakan yana nuna cewa yana da kusan coins guda 5,000,000 kafin ya sa kuɗi ya ƙara shi. Sannan wannan idan muka duba shi kuma wannan za mu iya cewa shi ba a bashi tallan wannan token ɗin ba. Kawai ya ga token ɗin ya burge shi ne ya sa kuɗin shi ya siya, ya samu riba. Saboda idan muka duba ya sai coins ɗin na dala 437 inda ya samu coins ɗin guda 10,400,000. Da ya tashi saidawa kuma adadin abin da ya siya a nan shi ya saida. Kun ga adadin abin da ya saida 10,10,400. Wanda ya samu dala 2,527. Kun ga ya samu riba sosai wanda ya sai wannan token ɗin tun market cap ɗin shi bai girma ba. Yanzu ku duba riban kawai zalla riba da ya samu dala 2,090 akan token da ya sa mai dala 400 da wani abu. So waɗannan su ne ake kira call. Me yasa idan ka ga call a cikin project za ka iya shiga matuƙar ka je ka yi wasu bincike a kai ka gano token ɗin yana da muhimmanci. Shine su call suna ɗaga project cikin ƙanƙanin lokaci saboda ƙarfin community da suke da shi. Call guda ɗaya zai iya ɗaga project ya kai matakin market cap mai girman gaske. Misali za ka iya ganin token market cap ɗin shi dala 50,000. Call guda ɗaya zai iya ɗaga wannan token ɗin ya kai irin market cap dala 300,000, dala 400,000, kai wani ma har miliyan 1. Saboda yawan mutane da suke ƙarƙashin shi kuma sun yarda da shi. Yana kawo musu project masu kyau wanda suke shiga su yi trading su samu riba. To irin waɗannan call ɗin za su iya ɗaga project in dai suka hau kan project suka je suka kai wa community ɗinsu, to cikin ƙanƙanin lokaci za su iya ɗaga wannan project ɗin. Saboda na farko su waɗannan call ɗin suna da mutane da yawa. Sannan a cikin mutanen nan akwai wanda suke da ƙarfin capital da yawa. Akwai wal ma za ka iya samu a ƙarƙashinsu.
to akwai irin kuɗaɗen da idan suka zo suka sa wa token cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga token ɗin ya harba. Idan ka ga token yana da calls da yawa to ka san wannan token ɗin a ko da yaushe zai iya kai wani mataki. Amma abin da ake dubawa shine ko da ka ga call ka je ka duba suna cikin riba ne sosai ko ba sa cikin riba. Idan suna cikin riba to ganganci ne ko da call a cikin waɗannan project ɗin ka ce wai za ka je ka shige shi. Saboda za ka iya shiga ka zama abin da ake ce ma exit liquidity. Yauwa kai ka shiga a daidai lokacin da su kuma za su fita. So ka ga da zaran sun fara fita to farashin project ɗin zai yi crash. So akwai abubuwa da muhimmai waɗanda duk za mu zo mu karatu kafin ka kai matakin da za ka fara sa kuɗi a cikin kasuwa ka fara trading. So wannan dai shi ne a taƙaice. Sannan idan muka duba kun ga wannan call ɗin na ƙarshe shi a asara ma ya fita. Ya sai token ɗin na dala 521 ya samu coin ɗin guda miliyan 13 da wani abu. Kun ga ya sai da shi dala 428 ya yi asaran dala 93. To wurin PNL duk wanda kuka ga da jan rubutu hakan yana nuna maka cewa asara ya fita. So wannan shi ne abin da ake nufi. Sannan abu na gaba kafin mu dakatar da bidiyon sai nan shi ne wurin holders. Yauwa holders yana da matuƙar muhimmanci a project. Waɗannan idan kana so ka ga adadin mutanen da suke holding na project nan za ka zo ga holders nan. Kun ga wannan token ɗin yana da holders mutum 2,398. Mutum 2,398 waɗanda suke riƙe da wannan token ɗin. Wanda hakan yake nuna mana wannan token ɗin ba ƙaramin project ba ne. Ya tara holder. Holder suna da muhimmanci sosai a cikin project amma akwai fake holders. Shi ma a VIP group ɗinmu za mu zo mu karatu yanda za ka gane fake holders a kan project. Don ka zo ka ga holders da yawa a nan ba wai haka yake nuna maka dukkan su real holder ba ne. Akwai fake holders waɗanda Dave yake ƙirƙira domin ya attracting attention na mutane. So za mu zo mu yi karatu na yanda za ka gane waɗannan fake holder ɗin. Yauwa yanzu dai nan abin da ya nuna mana cewa wannan token ɗin yana da holder mutum 2,398. Sannan waɗannan holder ɗin su ne waɗanda suke riƙe da wannan token ɗin. Sannan akwai bambanci tsakanin holder da kuma trader. Waɗannan su ne holder wato wanda suke holding ɗin token ɗin na gaskiya. Sannan akwai kuma trader waɗanda su kawai sun zo sun siya ne a shiga a yi trading cikin ƙanƙanin lokaci a fita. To wannan suna da bambanci da waɗannan. Misali idan muka dawo nan wurin information ɗin nan. Idan muka dawo kun ga wannan yanzu kun ga can ya nuna mana holders ɗin token ɗin nan 2,000 da wani abu. To amma ku duba buyers na token ɗin. Kun ga buyers 5,185. Kun ga ya ninka holder ɗin. To in ka zo ka ga waɗannan ya kai tunanin dukkansu holder ne. A'a waɗannan su ake kira da traders, market makers. Ainihin real holder na project shine in ka danna nan zai kawo ka nan. Sai ka zo ga wurin holder nan. Kun gani? In muka dawo baya ga tun daga kan wurin transaction ga top traders ga calls sannan ga kuma holder ɗin. To waɗannan su ne real holders na project. Waɗancan su market makers ne wato traders ne kawai. So wannan shi ne. So ina tunanin za mu tsaya nan sai in Allah ya haɗa mu a karatunmu na gaba. Allah ba mu sa'a.